Na yi nadama ai tun lokacin da mutane suka fara yin ma magana akan abin. A'a ni yanzu ina nadaman abin da na yi, ina da na sani. Baiwa Allah menene sunanki? Sunana Amani Ishaq. Amani Ishaq, ki daga muryanki. Amani Ishaq. Amani Ishaq ga ki yau a hukumar Hizba ta jihar Kano. Ko me zaki iya me ya kawo ki? Kin san me ya kawo ki? Na zo ne akan bidiyoyi kan da muke yi wanda ni yanzu na san bisa dace ba su kamata ba mu. Kuma ina neman afuwa ga hukumar Hizba da al'ummar musulmai. Kaga Allah ya ce, kaga Allah ma yana afuwa. Allah yana wa mutane afuwa ko? Shi yasa nake neman afuwa a garin mutane. Na san abin da ni kuskure ne. Kuma a gaba in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Kuma ya zama farko ya zama ƙarshe. Kuma ba na son wata ƴa mace irina ko mai tasowa. Kaga su ga abin da nake ko su ga abin yana musu marmari ko za su yi irin shi. A'a ni yanzu ina nadaman abin da na yi, ina da na sani. Wani roƙo kike da shi ga hukumar Hizba ta jihar Kano? Ina roƙon su yafe su ya haƙuri. Ba zan ƙara ba in Allah ya yarda. Menene sunanka ko za ka gaya mana sunanka? Sunana Yunusa Umar wanda aka fi sani da Bilal Billah. Malam Bilal yau ga ka a hukumar Hizba. Ko me ya kawo ka? Na zo Hizba kan bidiyo nawa da yake trending a TikTok kusa wannan satin gaba daya. Ni da budurwata mun yi abin da bai kamata ba wanda mutane suna Allah dare akai, kuma ni kaina na gane cewa ba daidai bane dan tun kafin ma in zo na yi posting ina tunanin shekaran jiya na bada hakuri akan duk wanda ya ga abin da ma wayanda ba su gani ba da gaba ɗaya hukumar Hizba akan abin ba daidai bane ba, ina neman a yafe mu kuma Allah yadda ba zai ƙara faruwa ba, kusan dama shine na farko. Akan zargi 'yan TikTok musamman kai Billa cikin wajen yunkurin lalata tarbiyyar yara, musamman ita wannan yarinya wacce aka ganku kuna yin abubuwa wanda ya saba wa addinin musulunci, ya saba wa al'adar musulunci da al'adar jihar Kano. Me za ka iya faɗa game da zarge-zargen da ake na ɓata tarbiyyar yara? Zargi na tarbiyyar yara da ake faɗa a kanmu gaskiya a kaina ma dai zan ce gaskiya ƙarya ne, saboda ni yawanci man ka duba abin da nake a TikTok babu mata a ciki. Wannan ne na farko wanda aka ɗauko shi aka yi magana a kai, amma duk wanda ma ya ce ni wai ina lalata 'yan mutane gaskiya kawai ya faɗa ni don ɓacin rai akan abin da muka yi, amma ba haka nake ba. To ga ka a hukumar Hizba yau, wani shin ka yi nadama abin da ya kai ne? Na yi nadama.